kokari ya iyali ya kwana biyu ya hunturu to dan na san ku mutanen kauye kuna fama da hunturu a ga iska da Allah yanzu da kai takwata ba ganin mutane Allah malam tambaya ce da ko da Allah ya saka su hanyar nan nake tambaya da Allah ka san lokacin da aka ai hanyar nan ubangiji Allah ya waka ki gar albarka zamanin ɗakin gari wallahi cikin turɗa muka bi masu kana gashe mu amma yanzu kaga zamanin nan da ya muna hanyar ga alhamdulillah mu biyo mu wuce lahiya lau wani da na labarin yace ko Atiku ba gudu ka da Allah ka bar wannan magana Atiku ba gudu mi Atiku ba gudu in ka ga kokari ne gidan kwallo mata harka ta bid'a bai taba taimaka ma addinin musulunci ba daga kwallo sai bid'a mata wasanni dai da bid'a su ne Atiku ba gudu amma hanyar alheri kan Allah ya wa dakin gal albarka yanzu ka dibi madda masu kan ga tahiya babu ne ga dibi lokacin dakin gari Allah ƙara ma dakin gari daraja kai Atiku ba gudu bai dan hana komai ba kasar ga wato shi ya hirso ƴan kwallo in ka ga kokari ne bar shuran kwallo ai kai baka san wani abu ba wasu mawaka suka yi mai waka wai yasa an haka masu na ji labarin nan kwarai na ji labarin nan to lahina abinda sun ka hodi babu lahi ciki saboda sako ba abinda yayi sun ka hodi ba abinda yana sun ka hodi to ka gani to mi Allah yahin su yanzu ka dibi ga marwa nan ta shigo kauyen ga in babu titin gaba ta zakwa yanzu marwacin in babu titi saboda Allah tana shigowa dajin ga kai ka dibi yanzu ko jirgi ko ketaren jirgi tana hawo jirgi ai tana tsaya bakin ka dibi da in ka taho din nan kebe zakwa makera sai ka yi ni ga aiki to yanzu minti nawa haka minti 10 sai ka zo makera kai bukatunka babu lai Allah ya wa dakin gari albarka dan dakin gari zai sake dawowa wurin neman zabe dan Allah so ni zan dangwala mai qur'ata dan Allah so dakin gari ko shugaban kasa ya fito sai ya ci bai waduwa da mu dai mutanen arewa sai na tambaya dan ni ban yadda ba a gara kai tambaya dakin gari muna hanya to shikenan gwamna Atiku ba gudu bai da komi ga hanya gaba in wane komi dajin gaba ka san komi